baiwa ba ta kaɗan ba fa ina gaya ma wannan labarin. Ai lamarin duniya. Gaza? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina zuwa haka ne kake sauri haka? Ina makocin nan nawa mai biyan nan hawa uku. To yanzu nan aka yi mu magana wannan ruwan da aka yi. A guda ukun. To biyu sun zube. Gadi sun sauka? Ai haka tana iya faruwa. Saura ɗaya. To yanzu nan ake mun magana an tattara mutane ni ma yasa aka sanar da ni. Za mu je mu cicciɓa biyun nan da suka zube. Mu ɗora su akan ɗaya. Jika. Haka tana iya faruwa. Nagode. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Safiyanu. A duniyan nan in dai kana da rai alƙur'an abun mamaki baya karewa. Me kuma ya faru? Wato jiya ina zaune a bakin kwata. Kawai sai ga wata mata mai ciki ta taho. Za ta tsallaka wannan kwatar. Kawai ba sai na dan cikin nan nata ya ce, "Baba ina kwana?" Dan cikin ne ya ce ma baba ina kwana? Ai ina kai ka. Kawai sai wannan matar ta ce min, ai ya ga kai kama da babansa ne. Shi yasa ya gaida kai. To ka ji abin da ya faru. Ai ikon Allah kenan. Ai abin mamaki dama ba zai taɓa ƙarewa ba. Wannan naka kaɗan ma kenan. Ran baka labarin tafiyar mu da muka yi na Kaduna. Ka san jiya muka taso. Tun daga Kaduna muke tafiya da direba iya shafa wuta. Amma ban gaya ma zancen gaskiya. Direban nan namu sai da aka faka gidan mai. Aka duba aka ga direban ya mutu tun daga Kaduna har ya fara sandare. Kai kare na man hankali mana. Haba Safiyanu. Ya zaka binne ni da raina ina zaune? A'a. Wannan wace irin ƙarya ce? Ko daga kofar mazugal kake baka cin ƙaryar da zaka zuga min kenan. A ce kuna ta tafiya a mota direba ya mutu ba ku sani ba. Tsakani da Allah. Wannan ai hankali ma ba zai dauka ba. Kai ko kunya ta baka ji ba? In banda dai ka mai da ni shugaban shashashu. Kare na mun hankali yanzu ka ce wai dan ciki yayi magana saboda Allah da Annabi dan ciki da ko ya fito sai yayi watanni yake magana ni yanzu ka zo ka same ni ka ce kai ka ma rena mun hankali wallahi ai dole mai ma wannan abu wallahi kare na mun hankali wallahi kare na mun hankali